Sani dan POS kasuwa mai daɗi cikin gari no cash ko ke sai da kuɗi. Sani dan POS kasuwa mai daɗi cikin gari no cash ko ke sai da kuɗi. Lokacin kaɗan POS kasuwa ta buɗe kurin ga tsoron Allah. Malama tsayayin Allah. Wai Shamsiyya me kika zo ne? Kuɗi na zo turawa. 100 ce ga takar kai caji da yawa. Cajin ki 55,000. Yayi mini yawa. To ɗauka dinki gije na fasa cire kuɗin. Ɗauki. POS da ni da kai babu fada. Ɗauki 50,000 ban 50 mi kwanna haɗa. Ahaha yar ƙala'uba ta sauko miƙo katin. Kai kuma me ka zo gida? Ni ma kudin zaka bani a gida na babu abinci jiya haka nan muka kwana cire mun 30,000. To cajin ka 5,000 in ka yarje malam. Sai ka ce da kai muka nemo. Wannan faɓarawo ne. Ke ban san shashanci. Malam salamu alaikum anan ake shanja kuɗin. Fulani nan ne kawo su nan in ɗan duba su. Ka san daga gobe za a bar karɓar su. Kar su lalace. Kai kuɗin yana da yawa. Da Fulani. Jama'a salamu alaikum. Kai miƙon 90,000 mata ta ce da ciki zan kai ta a mata aiki. Kai ko ta mutu ko ta yi rai zan ɗauki 50,000. Ka ɗauki 50,000 ai kuɗin ba zai kai ba. Ki 30 ba mu 60. Mu ce cirayinta. Za ka samu lada. Ke ni ba haka na zo yi ba. Kuɗi kawai. Ke. Kai zo mu je mugun wancan dan POS din can kuɗi yake ta karba kuma sai yayi mawulakanci. Idan ka leka shagon ta ko ina kuɗi ne kai zo mu je mu kwaci. To gidan banza har yayi kiba da can ramanye ne. Kuma bai da tausayin jama'a a kuɗi jarababbe ne. Kai tashi mu je gun nasa. Tashi kawai mu je. Zai gane kuran sai. Kasuwa kamar wani sarki na san ba ka tabuwa. Kai ne ke karbewa kuma kai ke badawa. Kuɗi muka zo karɓawa mu 100 babu yawa. Malamai ku haulayi kar ku yi mana zurfi. Ke wallahi sai in mare ki yar iyayi yan iska. Ko katin ku tsaya nan cajin ku 50,000. Kaji ko? Amma ba ka da imani. Kai na fasa ma yasin. Kaga mai gidan nairori mai ba da 50 a ɗari. Shamsiyya bar ni da su. Ai kowa ya san ka gari. Kai idan ya miƙo ni zan karɓa zan fece. Kai karka bi ni. Idan ya bi ni baya ɗebo POS din kai ɗau hanya. Kai wai me kuke ta tsarawa ba a yi mu munafurci. A'a ai mun yarje miƙo mana ma mu wuce. Aka ce ba kwaji yan kwal'uba jairai kawai. La wayo kuɗi.